kowa ya ci zomo ya ci gudu amma ba na tafi. Allah ya Allah. Kama nawa ne kuɗin nan? Kai. Kai. Allah ka raba mu da bala'i. Kai. Allah ka raba ni da shi. Allah kai ni maka ko abuhun nama ne. Kai. Wannan masifa da me tai kama kiri-kiri abin da ya gagare ka kana ji kana gani dan karamin abu ya gagare ka. 2,500 ya bayar amma ni na ɗau 1,000 ga 1,500 ka rike. Haba malam wallahi ba mu karɓa ba. Renin wane ma wannan abun. Haba shi din banza shi din mafi aiki ba muke mai fa. Yana 1,000 ne kudin ma hannunsa ba. Ya zarar da ni ai gara neman kuɗi ya zarar da ni shikenan ni na samu sana'a waragas. Oga ya raina mana hankali. Ko mahaukaci ne wannan?